da hankalinka saboda Assalamu alaikum. Yawa sanne dai. Ya aiki. To madalla. San da aiki. Kai ma a gidan kake ko? Yalla, gidan ne. To Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka. Ai wato ka san lokacin ina kasashen turai ana tura mun da na tsaya na gane na ga cewar firaministan wallahi baka saka min wulakanci idan ka isa Allah ya ne mun kai na ban maka wulakanci ka Kai ga hankali. ya zan yi hankali ni ma ba su bi ni hankali ba duniyar bi ka ta hankali Ka ba hankali. in dai dunun ka bi kayan kwakwale ma hankali wallahi kana tare da bacin rai Auren nan zai yi. Me idan da na zo da wuka in ba sai na burma ma akan kayan kwalaman nan ba Allah ya kace mun wulakanci ne wai za ka yi ba? Ba za ka bi mama. wai tsaya yaran nan zai da ko ba zai da ba Me zai ma? Me haka kai? mun fita na karasa tsotsewa to ai ba na tsotsewa gaba daya Me haka? Magani? Kai da Allah ka fi shi. ka san abin da kake da burin sa a ranka in ba ka samu kuma ba hankali za ka Ka yanka siya da kuɗin kama. shine kawai Me haka? rike ni rike wallahi baka isa ba To ai ka ci daya. to na ci ɗaya ka gaya min a cikin motocin ka wace ce ta kawo kayan nan gidan ba ka da komai banza ta fi ka tsaya kana wurin ne kake cewa na gaya ma ne fa na kaka gidan nan. da ka kawo rabo ne kawo ni wala rabo ne kawo Allah zan lalata harkar. duk abin da ka ga na ci a nan gidan rabo na ne Zan fa lalata harkar. yawwa yanzu abin da nake ganin za mu yi da kai shine Me haka? Allah ya sa ka nama Za ka sa ngame. Allah ya sa ka nama Sa kake ya kai. tsakanin ni da kai duk wanda ya cutuwa a wannan bananza Allah ya sa kamar Dan ma Allah ya isa. na ji alamar tafiya Allah ko a raba ko a yi baki wallahi baka yi ba kai na Zan ma karo da kai. Wallahi zan ma karfa ji ba. Ya shakar ta jiyo ma. shine ka zubar mana da Ka mutunci zuban mana da mutunci a jiyan wannan. to A'a, dan Allah. Wannan aka gaya ma. don ajiye maka wannan tunku ne ni Ha? Ka fa gane wannan kenan. Munafunci shi